wato Hazar akwai dogon bayani labari da taɓa baki tun kina karama. Kin ga bawan Allah nan mutum ne ɗan duniya domin Bukar Aminu ya ne tun muna ƙanana. Ya zauna a Port Harcourt, ya zauna a Lagos, ya zauna a Cotonou, ya kuma zauna a Wakarma. Ke ƙasashen nan na arewacin nan na ƙasashen nan kusa-kusa ba inda Bukar bai je ba. Kuma Bukar a duniya ya min abin da ba zan taɓa manta da shi ba. Sanin kanki ne da a gidan aro miki. Bukar tun kafin ya zo ya ci alwashin in ya zo sai ya min muhalli. Ya kuma zo a cikin garin nan ya min muhallin da ko dagacin garin nan ba shi da irinsa. Ba kuma abin da na taɓa mar a duniya da na ga cewa ya kamata in saka masa. Sai na yanke shawara. Dama abin da yake damuna da shi rashin aure. Saboda haka yanzu Bukar faɗuwa ta zo daidai da zama. Da kansa ya ambata min ya ce Karime yake so kwara. Na ce ai Bukar ka fi ƙarfin duk wani abu da na mallaka a duniya. Na kuma ambata mar na ma bashi. Abin da ya sa ke ma mahaifiya ce. Na gaya miki ne mu yi shawara mu sa rana kurum. Ai da abin da kace ai shine cewa daga ne har ita. Duk da tana gurin ba zan ce ma dan fata kurba Bukar din zan fara. A'a, ai ni da kai. Ni da kai ne. Ai ba ta cikin zuci. Ai yanzu na dawo kai. To a'a, ni ba zan ambaci kawai Bukar din dai. Saboda haka kaji duk wannan batu abin da ka nema bukata ta biya insha Allah. Yanzu kuma bayan ka tafi za mu kira rinya ita ma mu shaida mata. To godiya nake. Yawa. Ba abin da zaka nema a gona ban baka ba. To godiya nake, na gode kwarai da gaske. Yawa. Kuma Allah ya saka da alheri. Ni ai mu muka fare ma godiya, mu za mu ma godiya ba kai zaka ba da muke gidan aro. To babu da ba da ma insha Allah. To ni ma mu ma mun gode kuma insha Allah da kwanan nan za a yi. Ka dauki matar ka ku tafi kwara. Shikenan mu bukatar mu ta kawai shikenan ba za mu saka ma ba wallahi. Sai dai Allah ya saka mu. Dan abin da kai mana ya wuce a musanta. Kamar yadda na faɗa ma dama jin wayarka yanzu to shi yasa na to domin ba a ƙasa a gwiwa. Gaskiya ne, gaskiya ne. To na yi baƙi daman sun kawo kaya daga can. To alhamdulillah. To zan je. To ai mun san da zuwa. Ai mun san da zuwa. Da Ni ma wannan hawara ce ba za ta amma in na gama da wuri ma ni ma zan ƙara sunan. Sai ka zo. Yawa to shikenan. Nagode. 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 Fatakwal. A'a ba magana ta bace. Ni da kai ne ba ruwanta wallahi. Ai ba za a yi ai ba zai yi ba. Sai na turo da sako. To shikenan. Yawa. Kira mun Karime. Karime? Ki zo abbanki yana kira. Da wannan. Da wannan sosai kusa da ni. Ai ba so muke zancen na wani gari suna ji ba. Wato Karime na yanke shawara. Zan aura miki Bukar. Kuma kamar yadda mahaifiyarki take gaya miki, Bukar ne amini na ne. Kuma mutum ne mai tarin dukiya. Dan duniya ne na gaske domin kasashen nan ba wanda bai ce ba. Na ji kin yi shiru baki ce min komai ba. Kuma a cikin satin nan za a yi bikin ku tafi. Abba wallahi ba na san shi. Me? Ba na san shi. Ba ke son sa? Gaskiya Abba ba na san shi. Abba ko kai fa ya girme ka. To ya girme ni to uwarki zan saki ya aura? A'a. To ke ga ya mata? Wallahi yadda yake min abin da yake min a duniya, wallahi ban ga abin da zan saka mar wanda ya wuce ɗan ciki nan ɗauka in bashi ba. Ba shawara nake maki ba, umarni ne wannan abin an yi an gama. Amma kuma ki zaɓa in kin nutsu a zuciyarki, in uwarki zan saki ya aura to shikenan. Ni ba zan ƙasa a gwiwa ba wallahi. Wannan magana da ya Bukar ya ji ta daga bakina kuma in ce man na canza.
dan da na haifa ne bai yadda da maganar da na faɗa ba. Aure wani shawara ma ta riga an ba. Ai ta gaddanta ai. Ai ba wani gaddantawa ba wani shawara da za ta mana mu ne ba iyayen ba ita ce ta tafi mu. Sai mu canji. Ai ba shawara. Kiwar in ta idda kuma sai aure ta. Amma wallahi tun da ne niyya zan saka ma wallahi tallahi sai na saka ma. Da ni ban ga abin da to me nake da shi ma wanda zan saka ma tuni. Amma ki shawara. Wala shawara ta shi ki zo ki wuce aure ko kin so ko kin yi sai an yi shi. Wallahi ni sai na kashe kai. Kina da yadda kashe kan naki ba. Yanzu ma ki kashe kan. Me take cewa? Wai sai ta kashe kanta nace tare da bata kashe. Ni za ki fara kashewa tukunna. Ai ba ki za ki kashe kanki ba, ni za ki fara kashewa. Wannan ta go aikin banza wannan hasken na sai shaha sharofi. Kuma ai da kunciya kai na ne gida. Ai ba shi yaro hankali ake shi. Ai ziga zai kike cewa mai kyau ce ita. Ina jin duk abin da kike ga mata wallahi. Hakuri za ki yi, za ku biya shi ya fi alkhairi kuma ba za su yi zaɓin da su dace. Saboda ka yi haƙuri da musu. Kuma mamai ki kai da ta bi ta rani da sanin. Kuma kina son ƴaƴanki su yi biyayya ko ba gaskiya ba ne? Ku yi ta ba auren soyayya su kai wa. Ni ma ba sai a bani ruwan da nake so. Ai zamanin su tsohon ne. Ya fage mu ba ba. To ai haƙuri zaki. Kamar yadda ƙawata ta ce ki haƙuri zaki. Ki nemi zaɓin Allah. Mun bar ki lafi daina fushi ki ba ta haɗe da wani an yi. Sakin ranki baki wannan aure ko kin so shi sai an yi shi. Ke ba ka tunanin gidan da muke ciki shi ya ba mu? Ci da shan shi da muke ci duk a gidan a karkashin shi muke. Yanzu in kika bijire da auren ki baki a ganin cewa komai namu tsaya zai yi wani kanta mu? To don haka ko kin so wanda ba ki saki ranki aure ba fashi sai an yi wuce mu tafi. Biki ji abin da kawai ki suka gaya miki ba? Wallahi duk ba kwa tausayi na.